Na san da yawan mutane suna tambaya akan me yasa Iran take kaiwa hare-harenta ƙasashen Larabawa while suna makwabtaka da su. Me yasa Iran take kaiwa? Sa'annan kuma tsawon waɗannan kwanaki da aka yi an yakin kwana 39 zuwa kwana 40 wanda ake ce masa yakin Ramadan wanda aka kira shi da Operation Promise. Operation Promise 3. Shin me yasa Iran take kaiwa hare-hare a ƙasashen Larabawa? Kuma tsawon wannan lokacin da dai irin ta'adin da makaman Iran suka yi a basis ɗin sojojin Amurka, a ce har yau din nan da yaƙi ya dawo Iran ta ci gaba da kai wannan hare-haren. Shin base ɗin sojojin Amurkan suna da yawa ne ko kuma dai me yake faruwa? Na san da yawa suna buƙatar wannan amsa ɗin. To an tambayi wani masani wanda ya san tsaro kuma masanin wato sharhi akan al'amuran yaƙi, maganar da yake shi ne waɗannan bases ɗin da ake magana wanda ƙasashen Larabawa musamman Kuwait, Jordan da kuma Bahrain ba kawai sun ba Amurka bases ba ne, a'a kana iya cewa duka waɗannan ƙasashen ma duka kamar Amurka ne ma ko a cikinta. Saboda ana ƙayyadewa a ce wannan ƙasa tana da base guda kaza, yanzu ya wuce wannan lissafin. Hatta a abin nan hotel akwai ma'aikatan Amurka. Ma'aikatu wanda za ka kalli kamar ma'aikata a ce wannan ma'aikata ce da take samar da siminti, sai ga ba asalin simintin ake samarwa ba, kawai wasu kayan aiki ne wanda suke taimakawa Amurka wajen tatsan bayanai duk dalili akan Iran ne. Wani wajen za ku an ce wannan power plant ne wato abin da ya shafi wutar lantarki, while kuma gaba ɗaya waɗannan abubuwan aiki suke a ƙarƙashin Amurka. Shi yasa aikin yana da yawa. Amurka ta jima tana gina waɗannan bases ɗin nata da kuma shiga jikin ƙasashen Larabawa nan duk dan me din ta rikita Iran ko ta kwace ta ko ta rushe ƙasar ko ta canza musu tsarin da suke kai. Su kuma Iran already sun riga da sun karanci komai, babu wani abu da buye musu. Shi yasa Sayyid Khamenei yake cewa shahidin mai daraja yake cewa duk lokacin da aka kawo Iran hari da sunan a rushe ta ko a sanja mata nizami, to wannan harin zai kasance ne yaƙi na region, wato zai kasance yaƙi na dukkanin yankuna. Wallahi da yawa ban fahimci maganarsa ba, da yawa ban fahimta ba, sai da wannan yaƙin ya zo sannan muka fahimci ma menene jagora ke magana akai. A lokacin ne muka san cewa fa Amurka ashe ta ma gewaye Iran ne gaba ki ɗaya da basis ɗinta. In ba dan Allah ya tsaya waɗannan mutanen ba, wallahi tallahi da Amurka ta gama da su. Ƙasashen Larabawa wannan su ne suka ba Amurka basis da sunan cewa za su ba su tsaro da abin da ya shafi wani abubuwan su da ya kana yarjejeniya, while duka waɗannan abubuwan an gina su ne akan Iran. Lokaci ɗaya ka so a yi ma Iran rubdugu, shi yasa ma suka shaɗanta da sayar kan duk wani mai faɗa aji, kwamandan soja da waya duk kwaf ɗaya da su, ya zama an kashe mutane sai al'umma su fito zanga-zanga ba su yarda da tsarin ba, saboda su tunanin sai yana ba su cewa mutanen ƙasan ba sa son tsarin. Wallahi da a ce mutanen sun hango jama'ar da jana'izar sayar kan da ta tara da kuma yadda 'yan ƙasa suka tsaya akan wannan al'amarin, na san ba za su fara kawo wannan harin ba, da za su sake wani lissafi ne. To amma da ke shaidan yana zuga su sai suka kawo harin, sai Allah ya nuna cewa mutanen suna tare da ƙasar su kuma ƙasar ta wuce ma tunanin su. Da haka Amurka wannan har-haren da take kawo dinnan hari ne na harbi kanoki, ba makawa dole sai ta yi ta dama a lissafi yake. Shi yasa Iran ta kira wannan operation din da Operation Nasr. Wato an gina shi akan menene? Yaƙi ne akan nasara. Shi yasa duk wanda yake tunanin cewa wai za a tattauna a samu matsaya kan wannan yaƙin, la, amsa no, ba lalle bane a tattauna, saboda wannan memorandum of understanding nan da aka je aka yi sani har Trump ya ce ya fice. Shi kansa ka tambaye shi me dalilin ficewa, Allah zai ce kawai tsautsayi ne, saboda haka Allah ya tsara abinsa. Shi kansa bai san, baya cin hayyacinsa ma za a iya cewa ya fita, saboda bai san sakamakon da zai biyo bayan wannan ba. Da yake Iran ta fahimci siyasa sai ta kifi cewa da wuri, sai jiya ne ma ta bayyana cewa officially ta fice daga cikin yarjejeniyar, bayan da kowa duniya ta shaida cewa an kawo mata hari, ta mai da martani. Amurka ta yi fatali da wannan yarjejeniyar, sannan su kuma suka ce su ma sun yi fatali da ita bayan ana fafatawa. Kaga yanzu waye dai ƙara zuwa sami Iran ya ce musu ku zo a sake tattaunawa. Asali a ce misali ko za su spy na 'yan kwanaki kamar da na kalla da za wani rahoto cewa da Qatar, Pakistan da kuma Oman sun yi proposal cewa a yi ceasefire na kwana 10, amma ba lalle wannan ya aiki ba, ko da an zo na ma ko cin amana ne ko yaudara ce kawai. Da haka wannan yakin kamar yadda dan uwan Shedan Larjani yake faɗa cewa akalla a bisa hasashe ka kai shekara 3
shekara 3 ake tsammanin wannan yakin zai kai. Ko da an tsaya an ce an yi yarjejeniya ko an tsage to ta dan lokaci ne yakin zai ƙara dawowa. Shi yasa Iran ta kira wannan Operation Nasr, ko wannan nasara ce kawai. Ga abin nan Yemen su ma abubuwa ya rincaɓe. Har ma na ga rahoton cewa sun haramta wa jiragen Saudiya wucewa da kayan su ta babu Elmanda. Kawai yanzu nasara ce kawai, da aka mummune za a sha wahala, amma kuma fa nasara fa tana nan fa. Nasara nan da Allah ya alƙawarinta. Da haka duk masu shakku akan cewa Iran tana kai farmaki ƙasashen Larabawa ko saboda aƙida ko kuma bambancin fahimta, duba wannan bane wallahi. Iran tana kai musu hare-hare ne sakamakon menene, an haɗa baki da su. Yanzu ina kallon rahoton cewa fa daga cikin Kuwait an harbo missile zuwa cikin Iran. An harba missiles. Da suna laɓewa a bayan Amurka, har ma suna nuna cewa su innocent ne. Iran tana kawo musu hari a jakunan Iran aiwaye. Daga ƙarshe Iran ta fara bayyana proof na cewa waɗannan ƙasashen Larabawan ba kawai sun ba wa Amurka matsuguni ba ne, da su suke kawo musu hari ma. Suna bayyana cewa akwai jiragen ƙasashen Larabawan nan da ya shigo, har ma sun iya sauke shi. Akwai makamansu da sun gano daga ƙasashen Larabawan nan ne, ba ƙirar Amurka ba ne a wancan lokacin, amma yanzu ta kai ga da ƙasashen ana harbowa har zuwa cikin Iran. Da haka duk abin da Iran ta yi, kar wani ya zargi cewa wannan abin ba daidai ba ne ko kaza. Tana kare kimarta ne. Ta karanci abin tsawon shekaru sama da 40 take karantar wannan yanayi. Insha Allah zan ba ku labarin yakin da aka yi na Iran da Iraki, da irin gudunmuwa da waɗannan ƙasashen Larabawan suka bayar, da yadda suka yi ƙoƙarin su kutsa kai cikin Iran sama da ƙasashe 47 a lokacin. A bidiyo na gaba zan yi wannan bayanin insha Allah.